Sadaka. Yayin da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta zakka akan musulmi ya ƙaddara yadda za a bayar, sai kuma ya buɗe wata ƙofa mai faɗi ta alheri ta yin sadakar nafila, wadda ake bayarwa don neman kusanci zuwa ga Allah ba don an wajabta ta ba. Sadakar nafila mustahabbi ce a kowane lokaci, musamman ma lokacin bukata. Allah maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da yinta a cikin littafinsa mai girma. Wane ne zai ba wa Allah rance-rance mai kyawu, shi kuma Allah ya ninninka masa zuwa ninki mai yawa. Al-Baqara aya ta 245. Kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya yi sadaka da kwatankwacin dabino na dukiyar halal, kuma sananne ne Allah baya karɓar abu sai mai kyau, to Allah zai karɓi wannan sadaka da hannun damansa, sannan ya rene ta ga mai ita, kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan dokinsa, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi wa wanda yake ɓoye sadakarsa alƙawarin zama daga cikin mutane 7 da Allah zai yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai tasa, inda yake cewa da mutumin da ya yi sadaka ya ɓoye ta har ma hannun hagunsa bai san inda hannun damarsa ya ciyar ba, wato bai san kenan abin da hannun damarsa ya ciyar ba. Ya kuma sake cewa sadaka tana kashe laifuka. Ana son musulmi ya yi sadaka ga 'yan uwansa mabukata waɗanda bai waje ba ya ciyar da su ba, kamar baffansa da kawunsa da matar da mijinta fakiri ne da dai sauransu. Yin hakan shi ya fi akan ya ba wasu, saboda Allah maɗaukakin sarki yana cewa akan waɗanda za a ciyar, maraya abokacin kusanci, wato maraya ma'abocin kusanci. Albalad. Wajibi ne akan musulmi a wajen ba da sadaka ya zaɓi dukiyar halal mai kyau wadda yake so a ransa daga cikin abin da ya mallaka, saboda Allah ya ce ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Al-Imran, wato Ali Imran aya ta 92. Kamar yadda yake sunna ne ɓoye bayar da ita, saboda hakan ya fi kusa da tsarkake niyya, kuma ya fi nisa daga fadawa cikin riya da son aji, kuma ya fi zama girmamawa ga talakawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce, in kun bayyana sadakar ku to madalla da ita, in kuwa kun ɓoye ta kuka ba wa talakawa to wannan shi ya fi alheri. Idan a cikin bayyana sadaka akwai maslaha, kamar yin koyi da shi da ƙarfafa waɗanda suke wurin, to ana son bayyanawar tare da lura da niyya da kiyaye ta. Cikin zakka da sadaka akwai tsarkake zuciya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ka karɓi sadaka daga dukiyoyinsu, ka tsarkake su da kuma ka gyara su da ita. At-Tauba aya ta 103. Kamar yadda yake koyi ne da shugabanmu Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wanda ya ce wa Bilal, ka ciyar, kada ka ji tsoron kaɗan daga wajen ma'abocin al'arshi. Kuma Allah yana mayarwa da musulmi abin da ya ciyar. Allah yana cewa babu wani abin da za ku ciyar face sai Allah ya mayar da shi, shine mafi alherin masu azartawa. Aya ta 39. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya taron attajirai, a cikin kasuwanci akwai yasassun maganganu da rantse-rantse. Daga fa'idocin sadaka akwai samun lada da goge zunubai. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda ya yi sadaka da kwatankwacin dabino na dukiyar halal, Allah baya kuma karɓa sai mai tsarki, to Allah zai karɓi wannan sadaka da hannun damansa, sannan ya rene ta ga mai ita, kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan dokinsa. Hakanan ko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda shi ne mafi alherin annabawa kuma mafi kyautar mutane, yana cewa, idan mutum ya mutu ayyukansa sun yanke sai guda 3: sadaka mai gudana, ko ilimi da ake amfanuwa da shi, ko ɗa nagari da yake masa addu'a,